imamuna mahadi masihu ya isa. A yaushe ne mazan kwami za ku zo isa, mahadi ku zo a duniya ko muke ƙauna. Mahadi ku zo ɗan Maryama sayyidi isa. Ki lura da zani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar jani jarabada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwa muke in kunji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunji. Allah ina wuka kare wuka a bakin kurji, wai mutanen da suka gaza a yakar turji. Yanzu gigi zai kai cikar bagayya sun ji, kafuran duniya sun mayar su bakin juji. Suke girin gidishin tura soja kan bodoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunji. Kai talati ga bulbutul manzan zira, ai Muhammad ma alihi ali wazza. Sai dai litababul jinan husna qurra, har zuwa wanda muke jiransa domin gyara. Mahadi wanda yake da sansanin sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunji. Usman Fodi kuma na maganin turawa, Shehu Tijjani Jilani Shehu baban kowa, Nasirul Kabari da Kaulahi masoyin kowa, Zakzaki Jarabuddin Shehu mai harza, a gurin kayi mu harisa wane sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunji. Yayi wuka kare wuka a bakin kurji, wai mutanen da suka gaza a yakar turji. Yanzu gigi zai kai tsakar bagayya sun ji, kafaran duniya sun mayar su sharar juji. Suke girin gidishin tura soja kan bodoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunji. Wakila sakamako ne yake kira in kungi, wanda ko a gida ba ku kara dokar yaƙi. Ku kuka yi boko haram yan bindiga ta yi zaki. Kidnapping ku ne kuke bari kuma kunki, yan ta'adda da kaki da rumfunan sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunji. A muhallin shayin kawar da gigin Tinubu, dan ya kara muradin Faransa shangal Tinubu, ta ya zubi da jinin yan uwanmu Nijar Tinubu. Masu lura da zani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar jani jarari ya kai sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunji. Banda sojan Najeriya da motsin kwalwa, kun kace talakawan kasar ku kun bunnewa. Kuka bunna wasu da rai wasu ku kai konewa, wasu kuka kai su a bariki ku kai boyewa. Duniya duka sunan ku jahilan sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne
ai komai ba. Danniyar soja Nijeriya ba mai karya ba. Mun faɗa mutu mun tanda turi na nan sun je. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu. Kar ku bar sha'ani jar faɗa ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Kun yi barna gasar duniya duk an ji. Karnukan Amurka da Isra'ila in kunji. Haka sunan kwadoniya abokan turji. Za ku yaƙi waɗanda ake kira sojoji, wanda ku a ƙasar ku kuna da bamban kurji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu. Kar ku bar sha'ani jar faɗa ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Ila sakamako ne ke kira in kunki, wanda ko a gida ba ku kara dokar yaƙi. Ku kai boko haram yan bindiga ta yi zaki. Kidnapping ku ne kuke bari ko kunki. Yan ta'adda da kaki da rumfunan sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu. Kar ku bar sha'ani jar faɗa ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Tuni Nijar ta fahimci ku kuke yin komai. Na ta'addanci cikin ƙasar ku yi komai. Na ƙasashen waje ba kuri bare ai maimai. A ƙasar ku dan haka ne bai kuncin mai. Ya ko wasu 'yan tawarar take kira sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu. Kar ku bar sha'ani jar faɗa ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Kuka je inda rabon asha bugu 'yan hausa. Bari ba ta yin magani a taron musa. Wai da gurgu ya gaza da su ya turo kusa. Suka je za su iya suna cikin sa'insa. Da musa ta yi so taimaka wa taron musa. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu. Kar ku bar sha'ani jar faɗa ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. ECOWAS in ji zagi ba waiwai ba. Tattalin arziki ya haɗa mu ba yaƙi ba. Masu kawo rigima cikin mu ba dan mu ba. Za su yi dan sace ma'adinin musu ba. Kar mu yarda Najeriya a kai sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu. Kar ku bar sha'ani jar faɗa ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Duk abun da ya taɓa 'yan ƙasar Nijar har mu ma. Ya taɓa mu a Najeriya a sannan kuma. Cibiyar ta na a Nijar shi ma. Mu Hassan ne da Hussein babatin dan Juma. Ne da dan Jummai Nijeriya da Nijar kunji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu. Kar ku bar sha'ani jar faɗa ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Launi al'ada mu da nasi ne yayi daidai. Aka harce sannan a addinin mu daidai. Kar mu yarda mu kace kan mu ko a kar mu sai dai. Dan roƙon mu da addini tun da ai na san dai. Ingila Faransa sun kawo da addini ne mun ji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu. Kar ku bar sha'ani jar faɗa ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Mu bi addini mu kori Ingila da Faransa. Kar mu yarda su jefa mu karkashin basasa. Kar mu yarda da duk shugaban da su ne suka sa. Ya wakilce su buri da karnuka na kusa. 'Yan ta'addan da Faransa ke kira sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu. Kar ku bar sha'ani jar faɗa ya kai sojoji. Nijeriya ne
cikin sojoji da kabilu da yawan Nijeriya sojoji a kabilunmu 400 da yan kai kunji aka Nijar suke yan uwa cikin sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Sakamakon addini mu kori Ingila da Faransa, kar mu yarda su jefa mu karkashin basasa, kar mu yarda da su shugaban da su ne sun kasa, ya wakilce su buri da karnuka na kusa, yan ta'addan da Faransa ke kira sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Kada ta mutuna illa kuna musulmi kunji, ba akan kara farar hula ba ko sojoji, ko akan Ingila ko Faransa mamar turji, ko kudu da arewa sibiliyan sojoji. Mu bi Allahu mu fama masu ginai kurji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Tinubu kara Faransa zai ba komai ba, su kwa sojan Najeriya idan kuka duba, yan mijin da iya ta aure ba ne ba kwan ba, an saka su su kashe yan kasar su kuma ba su ki ba, su kwa Nijar talaka suke tsaro sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. An ka kai Boko Haram Nijar amma sojoji suka ce basu aminta mu kwanan sojoji. Kidnappers yan bindiga Nijar sojoji suka ce basu ba aminta mu kwanan sojoji. Su suke yi a kasar mu ba tsaron sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Yan biya fara na kasar mutum ga zai musu komai, ƙungiyar Boko Haram mutum ga zai musu komai, ƙungiyar kidnapping kuka zai musu komai, kidnappers ka bari yan bindiga si mai ko kwada lamarin ciki akwai sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Ƙoƙarin soja Nijeriya kisan talakawa, yanzu birni ƙauye ana ta kwasar gawa, a kira soja ba za su zo ba kan gaggawa, inda kwalta ta take anan suke juyawa, yanzu yan sa kai sun furin dinar sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. Ba su kishin mu bare kasar mu balle kaya, ba a yin bar su bari kamar kasar ba manya, za su je kashe talakan Nijar su zato kaya, in su kai mu daga tuta mu je su koma baya, musulunci muka zo kasar mu doka kunji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwanmu ne yan kunji. A sukutur zan yin shiru a barna kumbi, dan Amurka Faransa suka yi jingar tunbi, kai hari ga musulmin kasar Nijar kuma ya bi, wanda ya ji ya gane shi ya bi gogar tunbi, malami talaka da mai mulki da mai yan canji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar
kai na yi, kuma su za su kace shi karshe in ma yayi. Da yau za su kira shi jarumi in yayi, dan ta'adda na biyun sa shugaban sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunji. Ba mu yarda ba za mu yarda ai zalunci, ba mu yarda da mulki na mallaka kaskanci. Rayuwanmu ta kare a karkashin musulunci, ba ruwanmu da tsarin Faransa ko Turanci. Gwamnatin musulunci muke bida in kunji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunji. Zan takaita nan bai ka bai da'u, daga annabi Adam zuwa ga Za'ilwa'u. Mahadi wanda muke jira rijal wani sa'u, da Zulaya jarida da Fatima da'u. Alhaki na jinin tu yana wuyan sojoji. Masu lura da sani ku kama kunnen Tinubu, kar ku bar sha'ani jar fada ya kai sojoji. Nijeriya Nijar yan uwan mu ne yan kunji. Assalamu ala dan amina manzan zira, assalamu ala sayyidi Ali Haidara, assalamu ala sayyidi shababi durra, assalamu ala wuriyin sai da zara, assalamu ala alibaiti tahe tunji. Fatima, Rabia, Sharifiya, ya Aliya. اللهم اجعل شمل أمة نيجيريا واجعل ذريتهم تحت قيادة سيد إبراهيم الزقزقي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خمنئي وقائدنا زقزقي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لي وليك المجدد الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين بهذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تشكله أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.